yanzu Bola Ahmad Tinubu ya rubuta takarda, amma kuma har yanzu ba a san wace iriyar takarda ya rubuta ba, wanda har hakan ne ya sa al'ummar Najeriya sun tsaya cik domin su ga irin abin da Bola Ahmad Tinubu yake ƙoƙarin aiwatarwa a yanzu. Mai sauraro, ka gyara zama domin jin wannan cikakken shirin namu wanda muka zo maka da shi. Amma don Allah muna roƙonka, idan har wannan shine zuwanka a channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun sabbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Bola Ahmad Tinubu ya fito ya yi maganganu, domin kuwa ya fara magana ma akan 'yan Kano, akan abin da suka aiwatarwa 'yan kasuwa, wanda abin da suka aiwatarwa 'yan kasuwa abu ne mara kyau, wanda an bawa 'yan Najeriya dama domin su fito su yi zanga-zanga, ba wai su fito su yi sace-sace ba. Amma ya fara ƙalubalantar jama'ar Kano da baki ɗaya na ganin irin abin da suka aiwatarwa da gwamnatin Kano. Ko ina sun je sun faffasa, sun kwashi duka abin da yake ciki, sun farfasa abin da za su farfasa, sun ciccire abin da za su ciccire. Kai tsaye Bola Ahmad Tinubu ya ƙalubalanci jama'ar Kano baki ɗaya, wanda har suka fita zanga-zanga suke taɓa kayan al'umma, domin kuwa wannan taɓa kayan al'umma sata ne, kuma ana ƙara maida ƙasa baya. Bola Ahmad Tinubu ya fito ya jinjinawa 'yan kudu na ganin yadda suka fito suka yi zanga-zanga su lami lafiya, ba tare da sun taɓa kayan kowa ba, ba tare da kuma sun je kayan al'umma ba. Amma 'yan arewa hakan bai yi ba, dole tun da aka fito sai an taɓa kayan al'umma. Mai sauraro, kar ka manta muna ƙara tunatar da kai, idan har wannan shine zuwanka a channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun sabbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Mai sauraro, ka kasance da mu a cikin bidiyo na gaba, domin kuwa za mu nuna ma irin letar da Bola Ahmad Tinubu ya rubuta yanzu haka.